alheri ce. Tatin tatin. Alheri ce tatin tatin. Alheri ce tatin tatin. Alheri ce. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haka kurin za a cuce ni a burma ni? Haka kurin za a yi mun biyu. Sai na haɗu da ɗan autan fuka-fiki mai lalata abokin tashi. Sai tatin alheri ce. Tatin alheri ce. Ya gari. Dala taimaka a sa sunana. A cikin tatin alheri ce. Alheri ce. Wallahi yanzu na gane alheri. Kowa bi. Wanda ma ni so in zuga ni yace da ni ba alheri ba ce. Ni da na yadda. Da abin da ya gaya mu. Da na shekaran jiya na karya ko kwada. Sai na ga tsohon sa ana ta kokon rabon shinkafa da shi. Ana ta kokon rabon shinkafa da shi. An ba shi yan bulam na 40,000 iya ta tasa ba a bayan layin. To shine na gane cewa ashe burma ne zai yi. Na gane gaskiya ne. Sun fara gane kuma wannan malam Alhaji Dauda ka rarara na waka. Allah ya biya shi. Rarara na waka. Allah ya biya shi. Wannan kai wacan Abuja yi kada ka sani. Da yawa sai su karya za su kai ka wajen shugaban kasa. Idan suka ji Abuja a tafi suke kwana. Wani lokaci sai rana sai su fito kan titi sai a shiga da su Abuja. Wannan masoyi ne dole a sa suna na tatin. Dole a saka suna na tatin. Dole a sa sunan ka. Yawwa alheri ce. Tatin alheri ce. Ba za ko specialist ba. Ni ko nan ne a bani. Ni ko 2,000 aka bani an yi min komai. Masara zan karba. Tatin alheri. Haka muke da masoya kace. Kai kuna da masoya wallahi. Kuma gaba ɗaya kwai na tatin ta yau. Ko ina tatin.